To, alhamdulillah. To masu kallo da saurare sai da za su so su ji da aka yi aka samu suna a matar Sayyida Fatima alaiha salatu wassalam. To gaskiya na samu sunan nan na Amanda Sayyida Fatima alaiha salatu wassalam saboda tsananin yadda nake son Sayyida Fatima da kuma yadda nake jin ta a cikin zuciyata. Shi yasa nake cewa komai nawa zan ce na ba wa Sayyida Fatima, komai nawa Sayyida Fatima har ya zama da cewa na samu sunan Amanda Sayyida Fatima. Masha Allah, masha Allah. To, masu kallo da saurare muna tare da ku dai a cikin shirin namu na farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai ya daya aka yi aka tsinci kai a fagen yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya mun fara yin shugaba sallallahu alaihi wasallam tun da kuruciya tun muna primary school. Sannan kuma muka zo muka tsinci kanmu a cikin wannan makaranta wadda na faɗa muku makarantar da